gaskiya matar nan ga dukkan alamu yanda ta caza min kai a jiya. Magana ta gaskiya ina ganin ne mata kishiya. Duk inda zan kutsa cikin garin nan, sai na san zan yi in kutsa in shiga in fita in samu wata zankaɗe ɗiyar budurwa. Ni da gidana a zo ana ma iskanci wallahi ba zan lamunta ba. Billahi lazi ba za ta yiwu ba. Kai ina wallahi ba za ta yiwu ba. Mai kuɗi na ƙofar gabas. Dan dai me na ƙofar gabas. Malam na kauru. Ya garin. Lafiya kalau. Ya lamura. Ya gida. Na ji ka tafo kana wasu waƙe-waƙe. Malam dan dime mai kuɗi na ƙofar gabas. A hawa kai. Amma ka burge ni fa. A kan Aminu dan tata. An jima ba a min irin wannan kirarin. Allah ko. Tun 1997. Din ba karamin bincike ne ba. Wato kana ji ko? Ina jin. Akwai wata magana da nake so mu yi da kai. Ka san ni ba na jura wulakanci duk da dai ba sai ka ji ma abin da yake faruwa ba. Amma shi wulakanci ma bai kamace ka ba da kudin ka wulakanta ka. Ai an yi ganganci. Gaskiya ne. Abin da nake so ina ji malam na kauru. Ina jin kamar ka kewaya cikin karkaran nan tamu kakaf. An gama. Ka duba ka samo min santaleliya tsaleliyar budurwa. Faduwa ta zo da zama. Akwai yar gidan Lami mai tafi. Yar gidan Shehu na Allah wanzami. Ina jin ka. Akwai ta. Okay. Kuma ta haɗu. Haɗa kuma ai ba sai an yi magana inda ta kifta ido na akan. Komai ya ji. Haka nake son ka. Nawa ne kamar yau. In dai ka kewaya karkaran nan ka samu su ta leliya budurwa. Ita kake nema? Ka haɗa ni da ita. Ita ne kake nema? Na yi alƙawarin nan baka makudan kuɗi. An gama. Zan baka makudan kuɗi. Ai takalmin ma ba zai samu. Ai ina za ta canja. Dole ne abu zai za ta canza. Kar ka damu. Ba dai. Ina ai ba wasa. Sai na dawo. To shikenan. Allah dawo da kai lafiya. Nagode fa. Ina ne ina sauraron ka. Yawwa ka fa kokarta min fa. Ka kokarta min. Salamu alaikum. Anya ku zuwa da tana nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawwa yar arziki tana nan. Arziki irin albarka. An zuwa da zuwa ne. Ya gida. Ya manya. Ya kwa da kowa. Ya karatu. Kwana biyu. Madalla. Nan lafiya. Allah. Abin alheri ne. Wallahi nake ga miki abin alheri ne. Takanar ta Kano na tuku. To akwai wani Alhaji Alaibu. Allah ya ba shi tarin dukiya. Cin gaga kuɗi masu suna kuɗi. Ga shanu, ga gonakai. Ki abin arziki da yana ne kimulli ku ga tari. Him. To shi ne kina ji ko an dore in ce in samu masa dan kaɗai ɗaya. Doguwa fara kyakkyawa da tafi matarsa ta gida. Kyau. Daga duk garin nan duk kakkaran nan na zagaya na kewaya na shiga cikin zuciyata na shiga cikin lissafi na kawai sai na cikin faɗo min kamar network ɗin waya wani sibil sai na ce to ba zan yi ƙasa a gobe sai na zo na sanar miki ki bani haɗin kai ki goyon baya gobe in Allah ya kai mu bayan la'asar za mu zo da shi ki yadda da shi ki amince da shi ki sa shi a zuciyarki dan mu samu gwaɓin mu mori arziki mu ba arziki a matsayin sa mu dandala arziki mu ma kin gani ko ɗan kawasa ke na siya ai na ɗan huta da jaki ko yawa ɗan duwere yawa ɗan duwere. To yanzu yaushe kake gani za ku zo da shi? Ai dama na gaya miki gobe bayan la'asar in Allah ya kai mu za mu zo da shi. To na tafi sai Allah ya kai mu za mu zo da shi. An duwere na tafi an duwere shiga da mutanen gidan kin ji ko? Yanzu a ce malam na Kamaru kwana biyu da yin maganar nan amma ba amo ba labari. Anya malam na Kamaru ba so yake kullum ƙayan nan ta dinga irata ba? Ha ba, ai ya kamata a ce ya go ya same ni. Gari da gari na. Ya kamata a ce malam kai gari da gari. Ai, malam arziki irin albarka. Ya gida. Wallahi nake zancen kai. Ya bayan saduwa. Saboda gaba ɗaya na bi na susuce. Kwantar da hankali. Ina jin ka. Ai na samu ma. An dace? Fara. Doguwa. Inci shida. Kai mutumi na. Hannun hango ta. Kana burge ni ba. Wallahi kana burge ni. Kai. Da na je na same ta a gida. Ya aka. Na kwada sallama. Ta amsa. Na ce an zoye an zoye. Kaga faran mace sa'ar dan dimi. Ta ce waye kuma dan dimi na ce amini na ne masoyi na ne kuma mai kuɗi ne duk faɗin garin mu ba an da kai. Dama ga kai da iya kira. Dan da safa duk abin nan gama da abin da ma. Kin na faɗa. Na gama tsaro ta. Yanzu dai gobe bayan la'asar. Gobe za mu je. Ba mu ta amince. Allah kai mu lafiya. Da Allah. Muna zuwa. Na ce murmushi a wajen ka haddana sai ba. Kana zuwa ka dan saka mata. A hayyaken nan nake. Ta ga wahiriyar nan gama ta ce ita a duniya tana son mai wani. A haba da Allah. Ta ce an zo gudu. Kace na je an yi haka. Kai mutum. Yawa. To. Ba matsala.
To ba matsala. Ba wani matsala. Kana gama aikin ka zaka ji cikin ajibu. Mu maza kallon mu suke waye sako tumaki bandun. Mana ka ta haɗe mu ta ban gida muke. Tun yaushe ma. Sai mu haura ka ta. Kana burge ni mutum gida. To ni ba ran je. Malam na da zan je gona tattaro kara. Jaki na dai yana nan dai yana dan abin nan. Ana tabawa dai Allah ya taimaka kuma aka dan abin nan sai na canja. A to shi ke da malam ma. Nagode. To sai na dawo. Allah ba mu alheri. Sai Allah ya kai mu zafa mu je. Ina sauraron to shikenan. Ba matsala. Nagode ba. Yanzu na ji sanyi a raina. Amma da na ji shiru.